Ya kai ɗan uwana, ka kula da ɓarayin cikin Ramadan. Waya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ɓarayin cikin watan Ramadan. A daɗe ana amsa kiranta, ana gulma da ita, ana chatin da ita, sannan kuma ana ɓata lokaci a kanta. Da haka sai ta zamto matattar tara zunubai masu yawan gaske, kuma take kwashe ladan azumin mai azumi. TV wata hatsabibiyar barauniya ce wacce take illata azumin mai azumi, kuma ta rage masa ladan azuminsa ba tare da ya ankara ba, domin takan ɓata lokacinsa, sannan kuma takan hana shi yin sallah a kan lokaci, takan kuma sa mutum ya kallaci ƙaryace-ƙaryace. Kasuwa ita ma kasuwa barauniyar cikin watan Ramadan ce, domin takan kange mutane daga ambaton Ubangiji, takan hana wasu yin ibadu kuma akan lokaci, kuma takan sa wasu cizguna wa 'yan uwansu ta hanyar ƙara musu farashi. Ɓata lokaci shi ma yana ɗaya daga cikin manyan ɓarayin cikin watan Ramadan, wanda yake da tasiri cikin sace ladan mai azumi. Babu karatun Alƙur'ani, babu addu'a, sai dai surutu, wanda kuma hakan yana rage ingancin azumin mai azumi. Kitchen shi ma babban ɓarawo ne wanda yake sacewa mata lokutansu, musamman a lokacin watan ibada na Ramadana, ya hana su yin karatun Alƙur'ani kuma ya kange su ga ambaton Ubangiji. Duk sun ɓata lokacinsu a kan girke-girke a cikin watan Ramadan. Majalisa taruwa a majalisar da za ta haifar da rashin ambatar Ubangiji da kuma yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma babba asara ne ga mai azumi. Social media wannan shine babban ɓarawon da yake yashe ladan azumin mai azumi, domin nan ce kafar kowace fitinar zamani, wanda guri ne da ɗumbin mutane suke raunata azuminsu a cikinsa ta hanyar kallace-kallace ko rubuce-rubucen abubuwan da basu kamata ba kuma basu dace ba. Taku a koda yaushe, Muslmai Adam. Allah Ubangiji ya karbi ibadunmu.